Assalamu alaikum jama'a. A yau zan ci gaba da karanta muku wannan littafin mai suna Gidan Solo kashi na biyu. Bismillahirrahmanirrahim. Ɗauke kanta ta yi daga gare su, ganin mugun kallon ƙurellar da suke jifanta da shi tamkar za su cinye ta ɗanya. A hankali ta ƙaraso wurin Oga Ibro, kana ta ce, "Sir, I see you're looking for me." Washe baki Oga Ibro ya yi kana ya ce, Ifunanya, dama wannan ne ya zo ya ce yana so ya gana da ke ko da na yau ne, kawai shin zai samu dama kuwa? Kin ga dai shi ba irin wancan ba ne, don manyan mutane ne kuma akwai Naira a hannun shi, ki amince ya ɗau hutu, ke ma za ki shana da Naira. Ya ƙarasa zancen cike da kwaɗayi. Ɗago da ɗarin idanuwanta ta yi tare watsa su a kan dukkan samarin wurin, kafin ta maida kallonta a gun Irfan da ke mata wani irin mugun kallo mai cike da tsananin sha'awarta. Idonta ta maida kan Oga Ibro kana ta ce, "Okay sir, I'm coming." Tana gama faɗar hakan ta fice daga ɗakin. Murmushi Irfan ya yi jin abin da ta ce Imam abokin shi ya ba shi hannu suka tafa. Oga Ibro ma dariya cikin nasara yake yi. Kana ya ce, "Ka gani ko yallaɓai, ai yarinyar za ta yi yadda bara dai ta zo." Jinjina kai Irfan ya yi cike da izza yana jiran fitowarta. Ita kuwa daɗinsu ta koma ta ɗauki wayarta da jakarta kana ta fito. A lokacin su Zuzu sun gama ƙwaƙular junansu, suna kwance ne kawai tumbur suna mai da numfashi. Ifunanya, where are you now? Uware ta tambaye ta. Ɗan juyowa ta yi kaɗan tana kallon su da gefen ido kafin ta ce, "Zan zo yanzu." Tana gama faɗar hakan ta ƙarasa ficewarta. Zuzu da ke kallon su ba ta ce komai ba. Numfashi ta ja ganin Ifunanya ta fita ta jiyo tana kallon Uware. Kama ta ce, "I love this girl wallahi." Uware ta tara kayan harka amma ta ƙi ba da dama a more da su. Kai zan zo cin ta gaskiya. Au haba ashe ba ni kaɗai ce ba har da ke. Bari ki ji, ni har ƙeƙenta nake yi idan tana wanka domin na ga wannan kayan arzikin. Wai kin ga yadda gindinta ke ba da ruwa kuwa? Wow, gaskiya duk wanda ya nutso a cikin zai sha sho. Tana numfashi tana zura hannunta ƙasanta domin daga wannan zancen gar take gindinta ya motsa. Dariya Zuzu ta yi cikin kwartanci ta ce, "Ai ko ni ma sai na leƙa na ga kayan arziki kuma idan ba ta balu ba, mu turmushe 'yar banza mu ƙwata." Dariya suka sheƙa da ita, suna tafawa kafin su fara ƙissima yadda za su yi wa Ifunanya fyaɗe. Ko da ta fito duk abokan ƙofar ɗakin Oga Ibro ta samu ba ta ce komai ba, ta yi gaba abinta cikin sauri suka mara mata baya. Ukasha har da tuntuɓe wurin sauri ya buɗe mata mota. Imam kam sai dariyarsu yake yi. Baya ta shige tare da Irfan su kuwa suka shiga gaba. Kai tsaye wani ƙaton gida suka nufa domin Irfan duk iskancin shi baya zuwa hotel. Ka san cewar iyayen shi manyan mutane ne, musamman yayan shi da duniya ta sani ba ma iya Najeriya ba, shi ya sa ya siya wannan gidan. A nan yake baza duk wata hajar iskancin shi. Suna zuwa mai gadin gidan ya wangale musu gate domin ya san ba mai zuwa sai su, shi mai gidan ko abokanan shi. Fitowa suka yi dukkansu suka nufi cikin gidan. Yana riƙe da hannun Ifunanya wanda yake ji tamkar auduga. Jordan a hankali yake takowa daga matattakalar benen, wanda kafin ya sauko sanyayyen ƙamshin turaren shi ya sanar da zuwan shi a gun escort ɗin shi da ke jiran fitowar shi. Hakan suka ƙara nutsuwa tare da gyara hiramin kansu domin escort ne amma shigar Larabawa ce a jikinsu sam baka isa ka ce escort ba ne idan ba ka san su ba. Wannan kuma tsarin mai gidan nasu ne hakan. Sheikh Ihsan Muhammad Taj kenan, cikakken malamin addini, mutumin mai cikar haiba da kamala, nagartaccen namiji kuma kyakkyawan gaske ɗan asalin Larabawan Jordan. Mutum mai kwarjini da natsuwa wanda haske Alƙur'ani ya ratsa. Mutum mai tausayi, kyauta da kuma taimakon naƙasa. Da shi salihin namiji mai nagartar da kowace uwa ke fatan ya kasance ɗanta, kuma mai kamalar da kowace mace ke so ya kasance mijinta. Haka ma kowace ƙanwa na fatar ya kasance yayanta. Namiji duniya kyakkyawan matashin saurayi mai jini a jika, mamallakin kamfanoni da gidajen marayu, asibitoci da estate wanda yake ginawa kawai domin taimakon bayin Allah, wanda
ba su da muhalli a duk inda ake neman kyawawan halaye da nagarta, to idan aka zo gun Sheikh Ehsan Muhammad Taj an gama nema. Kyau ko ban ce komai ba, ku hasaso da kanku. Ƙarasa suka yi cikin girmamawa duka ɗaukar da kansu suna haɗa baki wurin faɗa, Assalamu alaikum ya Sheikh. Ɗagowa ya kalle su da idon shi masu bala'in haske kafin ya yi murmushi gefen baki cike da miskilanci wanda ya sa dimple ɗin shi lotsayawa duka biyu. Yana yabuɗe baki cikin wata irin sassanyar murya mai ratsa zuciya ya ce, wa alaikumussalam wa rahmatullah. Ya ƙarasa amsa sallamar tasu yana mai ba su hannu alamar su yi musabaha kenan. Ai ko ba musu suka shiga ba shi hannu suna gaisawa ɗaya bayan ɗaya sai da ya gaisa da kowannensu tukunna ya yi gaba. Suka take mai baya sai da suka isa parking space inda dandazon motocinsu suke aka buɗe mai wadda zai shiga. Shiga ya yi ya zauna kafin wanda ya buɗe motar ya fara ƙoƙarin rufewa. Ya Ihsan, wata matashiyar budurwa ta doka mishi kira tana ƙoƙarin tunkaro inda yake. Dakatar da rufe ƙofar ya sa aka yi kafin ya juyo yana kallon ta. Sai da ta ƙaraso wurin Kana ta ce tun ɗazu nake jiran ka. Na sa ka an haɗa maka kayan abinci duk wanda ka fi so amma ba ka shigo ba kuma na ga alama fita za ka yi, ta faɗa cikin harshen Larabci. Ɗan cije red lips ɗin shi ya yi yana ɗauke ƙanshi daga gare ta kafin ya ce fita zan yi. Ina za ka je ya Ihsan? Shiru ya yi kamar ba zai amsa mata ba kafin ya ce Najeriya. Yana gama faɗar hakan ya ja gambun motar da kanshi ya rufe ba tare da ya jira cewarta ba. Ai ko tana jin hakan ta ɓare baki tare da tsartsa ihun kuka tamkar yadda aka yi wa wani abu. Duk da kasancewarta babba amma hakan bai hana ta wannan iskancin ba domin za ta kai 28 year. Su kuwa escort ɗin shi shiga motocin kawai suka yi suka nasu wuta yayin da kowane direba ya kunna karatun Alƙur'ani mai girma domin sun san ba yadda za a yi su kunna wa Sheikh Ehsan kiɗa a mota. Ita ko wannan budurwar kwasa ta yi a guje ta koma cikin gidan Najeriya. Suna shiga falon gidan suka zube dukkansu kafin Irfan ya fara cire kayan jikin shi a nan gaban abokanan nashi. Su ma dukkansu cire nasu suka yi kowanne ya zauna da shi sai boxes. Kakin Irfan ya riƙe hannu ya ce wow baby kina da kayan daɗi wallahi zo ki bani na sha miki, ya faɗa yana ƙoƙarin ɗora hannun shi akan nonuwanta. Riƙe hannun ta yi ta ɗan kalle shi da gefen ido Kana ta ce labari idan ka iya ɗaukar romance ɗina tukunna sai na baka ka sha. Au da gaske to gwada mu ga, ya faɗa cike da yanga. Yana yi ƙasa da boxes ɗin shi. Hakan ya ba wa penis ɗin shi damar bayyana kuma ba laifi tana da girma daidai misali. Ɗora mata ita yi a kan hannu ya ce to ina jiran ganin naki salon. Su Imam ko suka bushe da dariya ba ta ce komai ba ta miƙe tare da komawa ta bayan shi ta soƙala hannayenta ta wuyan shi ta fara shafawa tana mishi wani ɗan iskan salo a wuyan. Ai ko a take jikin shi ya fara rawa yana wani irin yanayi da bai taɓa ji a jikin kowace mace ba. Sosai take shafar wuyan shi har ta zo ƙirjin shi. Ɗora duka yatsunta ta yi a duka nipples ɗin shi. Kana ta zo da bakinta daidai kunnen shi ta zura harshenta ciki tana nishi wani irin salo tare da murza nipples ɗin a tare lokaci ɗaya kuma tana jan su. Ai wani irin banƙarewa Irfan ya yi yana zillewa tare da sakin ihun daɗi. Babu shiri abin da bai taɓa yi wa kowace mace ba. Ga Hajiya Babba na wani irin uban tsalle. Oh my God daɗi, ya faɗa a rikice. Ido duk suka zaro abokanan nashi suna kallon shi cike da mamakin shi kafin kowannensu Hajiya ta shige tsallen neman ɗauki. Ita ko a jikinta sosai take mishi abin da take yi cikin ƙwarewa da iya sarrafa namiji. Gabaki ɗaya gigice ya shiga yanayin da bai taɓa shiga ba. Tun da yake tarayya da mata ta jima tana mishi kafin ta yi ƙasa da hannunta zuwa kan marar shi. Kana ta zuro kanta ta wuyan shi zuwa nipple ɗin shi ta ɗauko sosai yadda za ta kai ga nipple ɗin. Ai ko ta saka shi a baki tare da riƙe shi da lips ɗinta tana ta ɗora tsinin harshenta a kan ɗan zagayayyen saman nipple ɗin. Daga can cikin bakinta tana ta riƙo tubers ɗin shi daga ƙasa kafin ta zuƙo nipple ɗin tare da murza tubers ɗin nashi duk a lokaci ɗaya. Ihu Irfan ya ƙara saki mai mugun sauti tare da zillewa gaba ɗaya. Sai ga shi a ƙasa yana karkarwa sperm na fita daga jijiyar shi tana tsalle. Ido duk su Okasha suka fara
warowa suna kallon su abu kamar aljana. Irfan da zai iya awa ɗaya yana sex ɗin mace bai yi release ba shine zai yi rajista akan ɗan wannan abun. Lallai wannan yarinyar ta musamman ce. Suna zuwa wannan tunanin kuma kowanne na jan jelar shi suna jin wani irin daɗi tamkar ita ce ke ja musu. Miƙewa tai tana kallon su duk ƙasan ido kafin ta taɓa baki domin Ifunanya ba ta ɗaga idonta dukka ta kalli mutum sai dai kallon ƙasan ido. Kallon Irfan ta yi bayan ta ɗauki wayarta tare da buɗe jakarta ta ɗauki wani abun wanda ban san ko mene ne ba. Kana ta ce kai to sai Ifunanya ta yi naka yawa domin kuwa ba za ka iya ɗaukar ta ba. Kana wannan jaririn penis ɗin naka ko brush ba zai ishe ni ba. Ka ga kuwa ba amfanin ɗagewa akan sai ka zo gare domin ni ba ta tara ƙananu bace sai dai big mans ka gane ko? Please ka ɗauke idonka a kaina domin ni ba ka mun ba. Kana ina so Ifunanya ba karuwa bace, 'yar rawar solo ce kawai. Idan ƙara gangancin tunkarana da wani banzan shirmenka ko Tana gama faɗar hakan ta juya ta fice daga falon. Dukkansu da ido kawai suka bi ta. An kasa samun wanda zai yi ko da ƙwararren motsi balle ya hana ta tafiya. Ita ko fitowa ta yi sai da ta fice daga gidan. Kana ta mayar da abin da ta ɗauko jaka. Dama ta ɗauko ne idan suka nuna mata su maza ne ta baɗe su ta yi tafiyarta. Amma tunda sun taimaki kansu shi kenan. Shi ko oga Ibro za ta koma gidan ne sai ta ci uban shi tukunna zai shiga hankalin shi a kanta. Sai da suka ga ta fice gaba ɗaya kana Irfan ya kurma wani ihu yana faɗar ƙarya kike yi wallahi, ƙarya ne arniya. Burana ba jinjira ba ce kuma sai na ci ki da ita wallahi ko da shi ne abin da zai yi na ƙarshe a duniya. Mu ci gaba ko mu dakata? Jama'a a yau muka kawo ƙarshen wannan littafin mai suna Gidan Solo kashi na 2.